bismillah manzo Abubakar amanata ibatan atiku maralla rabbana ya ganda ba ma babban dibiti uban gayya na atiku wane yaro shugaban kasa ga atiku na dibiti baga ni gare ka dibiti yana ban naira ba za a lera aikin ba Abubakar ya ci. abubakar bai ba atiku Atiku. abubakar mota mai kirki atiku da ranar ka yaro baya taka yayi masa ya fasa dibiti abubakar atiku na ya ba da kauna dibiti ba ka gudura na atiku mu zauna lafiya gaban dibiti Allah ma rika ma dibiti zolar da kauna dibiti zolar da kyauta ni na atiku mu zauna lafiya don babban dibiti baya guduna no zolar kauna da rada ga dibiti gwani na no zolar Allah ja da kwana Allah ya kara girma dibiti mai takama da ikon Allah ya rabbana ya kan buɗa ma Allah da magani bawa da magani dibiti na da rana dibiti atiku no zolar Allah taimaka ma dibiti atiku no zolar Allah fallala ma Allah ya kara haske Allah ya fallala ma dibiti fa mai gidana an gaida no zolar kora mai gida gare ni Zonal ko dibitin atikun Allah ya taimaka ma Allah ya fallala ma tabara sarki wallazina bayana ba rabuwa sarkin yakin tafiyar Atiku. sarkin yaƙi ugana sarkin yaƙi da rana ne na atiku kana da rana dibiti mai gidana dibiti zolar kana da rana Allah ya fallala ma Allah ya ƙara girma Allah ya ƙara haske dibiti zolar mai takama da ikon Allah ko me kake ka ambaci Allah aikin na aka baya baci ga dibiti ubana dibiti yana dibiti daidai zolar na atiku uban gidana dibiti zolar kana da rana Allah taimaka ma bar jalal sarkin dare da rana sarkin komai da dare barbe laki bisaniya kin bukare mai za ka samu dibiti zo da mai takama da ikon Allah na atiku kwana aiki Allah ya ballala ma dibiti zo da mai gidana taimaka mana Allah da maganin bawa da maganin aiki dibiti zo da gwanina ga yaso ga dama Allah ya fallala ma